kamar yadda muke ga muku muna so ku dinga turo mana da irin labararuka na wajen ku amma kuma labararukan wanda suke na gaskiya saboda mu dinga sanar da ku abin da yake daidai kamar yadda muke sanar wannan ga wannan wata ta turo mana da shi tace wani ne yake fatauci ya dawo kamar to da ya dawo daga fatautin nan sai ya tore kudi da yawa sai ga idan ya zo da kudin nan gida kamar zai zama da matsala shikenan sai ya samu wani rami yayi haka ya zuba wayannan kudin ya dauki bulo ya saka ya danne su wayannan kudaden nasa a saman bulan da yake a jikin bango yake sai ya dauki gawayi sai ya rubuta kada wanda ya duba ramin nan babu komai a ciki to kun ga wannan ai kuma ba ai gani ya duba ba ma wannan ai za a duba shi kuma wani mutumi da ya zo wucewa sai ya ga an rubuta haka sai ya ce bara ya duba yana dubawa sai ya ga kudi ai ko ya dauki kudi ya dauke kudin nan gaba daya shi ma sai ya rubuta cewa ni wani dan wani na duba wannan ramin amma ban ga komai ba kun fahimci abin da yake kamar ni yanzu sunana Abubakar Sadiq sai in je in duba wannan ramin in ga kudin kuma in kwashe kudin sannan in rubuta ni Abubakar dan uwa kaza a gari kaza na duba ramin nan amma ban ga komai ba kin ga dai an san cewa ni ne na bude wannan ramin kuma in ma nema ne ni za a zo a nema to yawa to wai a cikin wayannan mutanen guda biyu wa ya fi wani wauta kun dai zuwa wautar kowa wannan yayi haka ya zuba ya binne yayi rubuta da Allah kar wanda ya zo ya bude wannan ramin ba komai a ciki kun ga da tafiyar sai ba ma wanda zai zo ya kula da cewa menene to za mu je ga masu sauraro kamar dai yadda muka saba ga lambar wayar mu nan muna bar muku a cikin ta za ku neme mu ko kuma ku rubuta mana a kuma sashen